Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani akan abin da yake saka ana ba mutane kwafira saman YouTube da kuma yadda aka cire shi. Na farko dai sanin kowa idan ka aza bidiyo wanda ba naka ba to za ka samu kwafira, kuma da zaran kwafira su yi maka yawa saman channel to gaskiya za ta iya samun matsala, za ta kai a yi abu hidima idan suka yi maka yawa sosai ko kuma finalman ka koda an barta to ba za ka sha amfanin da ba gaskiya. Abin da yake kawo kwafira ta na biyu shi kuma shine misali ka koda ma a ce bidiyo naka ka duka kamar hakan ga to ya kasance akwai wani sauti na wata waka na wani mawaki waka wadda take tana da kwafira da kanta, to idan sauti na waka kai yana zuwa cikin bidiyon ka da ka ɗauki wannan bidiyo duk da naka kai kirkira shi idan ka aza saboda akwai sauti wancan waka ciki za a baka kwafira dalilin wannan sauti. To ga abin da ga sa waɗansu gaskiya suna kwafira yana yawa cikin channelin saboda wasu ba su fahimci cewa duk da sauti yake na wani zai iya baka matsala ba cikin harkar channelin ka, saboda haka idan za ka yi bidiyo yana da kyau ka tsaya kan su ka bi wurin da babu hayaniya cikin shi, ko da ma akwai dumi ya zanto dumi na wanda kawai ba irin na waka ba hakan gazanci ko kuma irin na wani abu. To yanzu abin da zaka shiri sai kuma me yake da suna akwai abin da yake sa kwafira shi ma wanda zaka ga ko da suna da yawa abubuwan nan ba zai yi ba a ce dukkan su mu bayanin saboda bidiyo zai sai sosai. Insha Allah zuwa gaba kuma za mu kawo wani bayani abin da duka yake kawo kwafira saboda suna da yawa gaskiya abubuwan da yake sa. To yanzu sai nuna muku yadda zaka bi idan ma ka samu kwafira yadda zaka cire shi. Kuma to cirewa baya ta kushe gaskiya dan ka cire shi, dan ka yi cire shi ya kasance kana ganganci, saboda idan ka yi ganganci kana lalata channel ɗin kana gaskiya. Na farko abin da zaka yi zaka shiga cikin wannan application kamar haka. Duka dai wani wanda ya zama to yana harkar YouTube so wani duk da haka dai an farin dawo baya kaɗan saboda wani ba zai fahimta ba. Misali idan ka shiga Chrome ɗinka kamar haka nan da zaka shiga nan za ka rubuta www.youtube.com. idan kuma ka gani nan ga YouTube kawai zaka shiga YouTube ne zama nan ga. Bayan ka shiga zaka danna wannan tambo uku na sama wannan wuri kenan. Bayan ka danna sai ka ga shi tsari ya koma kamar na computer kenan. Bayan haka zai nuno maka video ka kanana kamar haka. To abinda zaka dibi logo na channel ɗinka na sama ga can sai ka taba shi. Bayan ka taba shi za ka shiga cikin parameter ɗin kwanci ɗinka, misali wannan wuri kenan. Bayan ka shiga kwanci zai kaka wannan wuri sai ka danna wannan wuri sama sai ka dan jira shi kaɗan. Misali zai nuno maka abu kamar haka. So dama abin da yasa naka bude irin waɗanda channeluka saboda ba don koyo ba, saboda irin nuna waɗanda abubuwa za ka iya ka aza wani bidiyo wanda ba naka ba, idan ka samu kwafira za ka iya ka nuna mutane ga ta yadda za a yi shi, amma ba zai yi ba kai ganganci ka samu kwafira saman ainihin channel ɗin ka don ka nuna mutane da aka cire kenan. Misali bayan kaya wannan wuri sai ka shigo nan ga wannan bidiyo ka gaba ɗaya kenan. Wannan wuri bayan ka shiga zai ka kamar haka. To dukansu idan ka duba nan da zaka ga duk wannan bidiyo dai ba su da matsala, amma wannan bidiyo yana da kwafira ta kan shi. wannan kenan gashi wannan bidiyo yana da kwafira ta kan shi. To yanzu abin da zaka shirye misali ba bidiyo yana haka ba, wanda ka tabbatar da yana da kwafira ta kan shi zaka zo ka danna kai kufin duk wannan wuri zaka danna wannan wuri ga yana na saman nan zaka danna shi. Bayan ka danna shi zai nuno maka bidiyo ɗinka wanda yake yana da kwafira kuma wani irin kwafira da yake da shi, na waka ko kuma na duka na video ma'ana kenan. To kaga wannan saboda video wannan duko shi ne ma wanda yake yana da kwafira ta ne aka saboda irin haka. To kaga tun daga wannan wuri na kaga alama an saka trace ga yanan na bulan hakan ga, saboda video yana hori ne shi sabo ga abu ya haka sosai. Dukkan shi yana da kwafira kenan tun daga farkon shi har karshe duka abu kwafira, saboda kawai background music ne misali kuma tun daga farkon shi har karshe kawai yana da kwafira. To yanzu ya zaka yi shi misali bayan kaga yana da kwafira zaka jawo zaka dubi wannan wuri ga nan gefe nan kasa zaka danna shi. Bayan ka danna shi
misali kana da bukata a hidda maka son gaba ɗaya a hidda waka ciki babu son amma akwai hoto na ɗaya kenan. Idan zaka zaɓi haka da a ce ma bidiyo ne wanda yake yana tahiya to gaskiya zai ba da ma'ana sosai wajen a nuna maka, dan saboda wanga shi music ne zai gudu kawai abu biyu ne, ko kuma ka yi baren music ko kuma ka yi fasi da dai sauransu. To yanzu abinda zaka sai ka danna wannan wuri, zaka iya kai zaɓin ka. To mafi alkhairi dai idan ya kasance kana da copyright zai nuno maka cewa ga bakin inda yake da copyright ga bakin inda yake da copyright. Idan ma wajen yanke ana kawai sai ka yanke shi, bayan ka yanke shi shikenan ka riga da ka yanke shi. To kaga wanga ba zai bani wurin in ce in yanke ba saboda gaba ɗayan shi yana da copyright misali kenan. To yanzu za a bar min hoto da dai sauransu amma ba music. Misali zan duku ga wani music na nan wanda YouTube suka tanada mu mutum misali da shi. To idan kana da buƙatar shi misali idan kana da buƙatar wani sai a hidda wance na daga wurin da aka saka shi kenan. Misali ga shi kun ga yanan alama music ya riga da ya hau, duk da dai bai kai karshe ba kenan. Idan na da bukata zan kara shi misali haka sai ya dangane ya kai karshe. Gashi kun gani misali gashi sai ka danna wannan wuri ka riga da ka hau da shi. Yanzu wancan mai copyright ka riga da ka jidda shi ka hau da son wanda ya bayar da copyright a kan shi. To insha Allah ko ma video ne ko ma menene da za an ka shiga wannan wuri zaka fahimci komai, kuma duka wannan wanda da copyright ko idan ma wata waka ta an kaɗan guntu cikin ta wadda da copyright zaka ga bakin ta ai mixing din cewa ga bakin inda matsala take sai ka yanke shi sosai ka sarwa. Assalamu alaikum.